Wai kai Tunde, me yasa mahaukaci ne kai? Kullum sai na kira ka na ce ka fito a tafi sana'an nan. Kana raina wannan sana'a ko? Wannan sana'a kana raina ta ko? Hayo ga kudi da ana samu ne yayi kadan yayi. Ya za ya sai mun baro garin mu Ibadan. Mun zo wannan gari bai fi mu samu 150 haba ga Allah. Me kika si me muka si? Abin da muke samu ka raina kenan. Ka raina sana'an nan. Wannan sana'a ka raina ta ko? Duk unguwan nan yaran da ake kawo mun ake turo mun in koya musu sana'an nan mu rinka tafiya da su tare. Amma kai saboda ka samu dama ina tafiya da kai. Shine kace ka raina ko? To wallahi zan kore ka. Ya hankuri. Ai yunwa muna ji yayi yau ba sai yasa bai fito da wuri ba. To kaga yanzu ka bari mu zazzagaya unguwan nan. Na san ba za a rasa gidajen da za a samu ɗinkuna ba. Ka gane? Da wankin takalma alhazawan nan duk suna waje yanzu ba su fita ba. Ka gane ai. Yanzu za ka tashi mu zagaya. Nani za mu je? Unguwan nan za mu zagaya ma. Kaga mu bi nan. Sai gabas ya fi albarka. Gabas ta fi albarka, yamman ba ta Allah bace ba, duk garin ba na Allah bane ba. Mu je man. Jama'a ga shushononin zamani sun shigo gari. Aka donki takalmi ko na iri. Dinkin takalmi amma fa banda na maza. Ba yi na garda sai dai na mata. Wankin breziya. Hadda dankafai muna wanki dankafai da dinkin dankafai. Da breziya din muna yi. Hadda breziya. Jama'a kawo dinkin takalma. Amma fa banda na maza fa, iya na mata muke dinkewa. Aka takalmi ko na iri. Yawwa, dinkin takalmi ko wani iri. Ba ma dinkewa gardi takalmi. Jama'a ga sababbin shushaina sun shigo. Yana wanki takalmi ko na iri. Wankin takalmi ba abin da ba ma yi. Yana wankin da kafe. Har da breziya. Yawwa, ba da dinki duk ko na iri. Duk muna yi komai da komai. Jama'a shushainan zamani sun shigo. A kawo wankin takalma. A kawo wankin takalmi. Ba ma yin na gardawa. Ba ma yin na gardawa sai dai na mata. Yawwa, ita ma irin katun din nan. Yawwa. Dinki, shushainonin zamani. Shushainan zamani ba ma wankin takalmin gardi sai na mata. Sai na karuwa yana yi. Shushaina. Yawwa. Ina wuni? Abun lafiya Allah ya kake wani gaishe shi ne da Allah. Ya yi kusa customer din guri fanis ne. Ya san. Takalmi na nake so ku wanke mu. Takalmi? Takalmi na. To masha Allah, amma fa ka san shi farashin takalmi da na mata da na maza akwai bambanci wajen wankewa. Yau dama ba mai na gardawa sai na karuwai. To me da na matan me da na mazan? A'a da bambanci ma. Kai kato zan da keken kato ba uwar komai a jikinka ya za a yi kudin ka ya zo ɗaya da na mata. Dai ba wannan ba nawa za ku wanke mun shi. Yawwa wannan 10,000 za ka bayar. Wankin takalmin? Ya kan. Ha? Ku tashi ku je. Mu tashi mu je. Ku tashi ku je nace ku je. Mu tashi mu tafi. Tashi ku je. Na fasa. Ku kai musu raji kisan. Ba zan rage ba. Ba musu abun si ba. Kayan takalmin naka ne ko na ne kayan wankin? Okay. To wankin takalmin 10,000 sai ka ce a Saudiya muke? Ka san ba za mu wanke ma ba ka kira mu ka bata mana lokaci. To ana dole wankin takalmin. Ku kai musu raji mun. Ba musu abun si ba musu raji. Ba za a rage ba. Ba zan rage ba. Kayan sana'an naka ne ko na ne? Ya kan ne naki ne. Dama ai ku tsinannu ne shushenan nan. Sai ku tayi ku ci. Muna sinanna. Tsinannu? To me kuke so a ce mu? Kaga daya. Abu ɗaya sauki. Tunda ya ce mana tsinannu. Dama shi tsinanne aka tsine mai tsiniwa kamata ya ta tabbata a kansa. Yawwa dama ka abin da kai za a yi ma. To ai ka san su tsinannu in ka tsine musu ya tsinuwa ta tabbata a kanka. Dama haka ne. Yawwa. Dama haka ne. Ko ka tsine ko? Ayo.